To wa ya kamata in zaɓa? Don fa in yi zaɓen nan na je na yi gwagwarmaya na yi katin zaɓe. Kai, wa ya kamata in zaɓa wannan zaɓen mai zuwa? Ni fa kaina ya kulle. Kai. Katsina zamani ta gwamna rabu kai ya ba wa dama. Sai ku bani tambari na, ni yaban gwani na, duk kalamuni na, gwamna na Katsina, wace nuna na rarra duk rana, haska gona gaban ganin gabana, dozalina kai na budan ubana, duk rada kai ta. Kaga dan iskan yaran da muke tunani wallahi ga kuma can shege ko me yake tunani oho mu je mu da mu dan iskan mu je mu da mu ji me yake mutumin ya ne akai mu dazu muke ta neman ka ni to nan me tunani me kake nan gurin kai dai bari ina nan ina tunanin wai zaben nan mai gabatowa wai kamata in zaba yanzu kai ka rasa wanda za ka zaɓa wanda kana kanka kan kihi ne ko na kanka yanzu kai ka manta alherin da wannan bayan Allah suke mana yanzu wannan waye da ta dukkan umar ladda wannan kuma Alhaji Tukur Tingilin wannan fa Alhaji Muhammad Abdulrashid Chairman Aiman Bread yanzu da ka manta alherin da suke mana ba da kai bane muka je nan stadium aka sa kohin gasa kwallo wannan mutumin Alhaji Muhammad Abdulrashid shi ho ya sa wannan kohin muka je ka ci shinkafa ka sha lemu don ubanka ba ka shan lemu ba sai a wannan lokacin amma dan ka rena har Aiman Bread ka je ka ci a wannan gidan dan ka rena mutane baka san kai ba ka da hankali kiki ne kai ka rasa wanda zaka zaba ga ta Umar Nadda haka ce wai kai ka manta wanda zaka zaba ka je mu je karkashin wannan bawan Allah Muhammad Abdulrashid house to house ga manta muka je aka sa koyi aka ci house to house karkashin za a wannan zabe amma kai haka ce ka manta wanda zaka zaba to kai tunani mai kyau kanka in kanki shine yanzu zai dawo daidai ka je da ta Umar da ka zaba wannan shekari da ta dukkan Umar da ka baje na ga mashin kenan sakare ka house bashi ga sa bashi samai kiɗa da uban sherawa samai kiɗa. Ali da alsahabinsa ‘yan gidansa yayyaye. Kwararta gwamnarata. Kun sada ni da mahu mai da mun fahimta mu ma. Kwararta gwamnarata. Ka tuna kai ta ba wa dama. Ko ta so ka ko ta ki ka rafi ne ya baka kai ma. Ai sallamu duka ‘yan uwa ku taso. Kwararta gwamnarata. Ka tuna ƙauyuka da birni batu na zo na feso. Ka tuna kai ta ba wa dama. Lallashi ya ba wa duk rafi ya yi yarda ya so. Kwararta gwamnarata. Ba Allah almayiri da mun fahimta mu ma. Kwararta gwamnarata. La kai ya ba wa dama. Ko ta so ka ko ta ki ka rafi ne ya baka kai ma. Kila wasu sun fahimta za su gane kan batuna. Kwararta gwamnarata. Rabu ne yake da izinin a wuni ko a kwana. Ka tuna kai ta ba wa dama. Yarda dukkan sa ilahu arzikin mu shaida juna. Kwararta gwamnarata. Rabu mun bi dukkan duka Umar Radda injiniya Tukur Tingilin house to house Alhaji Muhammad Abdulrashid Chairman Aiman Bread shi ya ce mu faɗa muku da ta dukkan Umar Ladda house to house